Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai saurare barka da yau. Ga abun da ake ta yaɗawa nan a social media cewa siyasa da neman ƙuri'a sun jawo mu madugu zuwa har coci ba tare da jar hula ba. Wannan bidiyo, wannan fotunan dai suna nan suna ta yayyawo a social media yanzu maganar da ake kenan. Duba da yadda ake ganin shi zaune cikin coci tare da sauran mutane. Mutane suna ta maganganun zagi da suka da sauran abubuwa akan wannan abun da ya faru. To ɗan uwa, Allah kaɗai ya san dai karatun kurma. Ba abun da za mu iya cewa bayan Allah ya sauwaƙe. Allah kuma ya muna jagora abin da ke. A kuma labaranmu na gaba za ku ci cewa rundunar sojojin sama ta farmaki wani kasurgumin ɗan ta'adda da yake zaune tare da matansa da kuma sojawansa, a inda suka samu nasarar kashe wannan kasurgumin ɗan ta'adda ɗan bindigan da yaransa guda 8 a garin Katsina. Sai fatan nasara ga ƙasarmu Najeriya. Ubangiji Allah ya zaunar da ita lafiya, kuma Allah ya ƙara ba mu kwanciyar hankali. Allah ya ƙara ba sojawanmu nasarar kama 'yan ta'adda a duk inda suke. In kuma masu shirwa ne, Allah ya shirya da su masu zama kamar kowa a zauna da su lafiya. Masha Allah, a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu na yau. Da fatan mai saurari ka ji daɗin kasancewa da mu, don na subscribing da alamar ƙararrawa domin samun sababbin labaranmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.